Wai abokina shin kana soyayya ko? Don wallahi kudin lebarancin nan namu hannu sun kare. To me kai na son halan? Mhm. Ko ka sai matsan huwa ka su. Kan shan gina ganin idon ka maka na gaskiya ko ne kawai ran nan an komai. An mora uwa cilin ya barke ko? Hehehe.